hankali. Yawa haka to kai waka ta biki mana aure aka yi mana mata da maza ku firfito zan buga tambari haka taron aure a zahiri zaka ga ayari haka jike na jasu ne ni mai waken ku ne yau amarya ga lokaci tunda aure aka daura kake ga angon naki ne cikon buri aya to kai nagode ni da farko sai na kirayi sunanka rabbana mai mulkin da babu tamkarka rabbi daban na zo a ɓangaren waka kai dubu na salati a gun ma'aikinka alihi har da sahabu wanda ba sa yin tsibu daraja ta suka sa gidan bikin nan in haska haka aya to kai ga dangi sun tattaro a auren nan ai bikin manya ne ake ashe wannan dole ne mu yi farin ciki da ranan nan yan maza yan mata gurin katakun nan ku yi rawa da bazar ku sha'anin ya zama naku ga kiɗa na domin ku yi rawa har ku yi taku a ruwanku da yan surku haya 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 mana ke amarya ki zini yanzu kin ta aka tsani winki sai na yi bayani haƙuri na yi miki nuni kin ji aure bauta ne kuma sunnar manzo ne angon nan naki ne sai ki nuno ladabi gare shi sai kin yi biyayya yanzu ango kai ma ka riga ka girma ka zamo mai dama ka diya an bar ma kunta sai kai hidima haka to kai mana dan hadin yayi ashi na ce to barkalla haka iyaye ne gaisuwa gare ku wanga rana na bikin diyanku iyaye a gurinmu masu halin girma rabbana ya tsare ku ya ƙara yi muku dama inji tike na aja su masu waƙar aure haka to kai aya muje dan hadin yayi ashi na ce to barkalla haka